yawa me shi zan ɗumu na yau ne? Muna da shaidu kamar haka zuwa gidan marayu haka da kuma da asibiti da taimakon da aka yi shan da bayar na makarantu. Wannan gaskiya ne. To abinda za a yi alhaji maganan zuwa gidan marayun zan je, maganan zuwa buɗe asibitin zan je, amma maganan da za mu zauna da principal na wannan makarantar a bashi sai gobe, saboda ina da mitin da zan yi attending a daidai wannan lokacin, sai a yi cancel a mai da shi gobe. It's alright, ba damuwa, da ya zamu je. Wato Alhaji Garba akwai abin da ke damuna, shi yasa ce barin kira da shawara. Na farko akan maganar ɗana ne Ahmad, na biyu kuma akan maganar siyasa. Ahmad yanzu na rasa gane kansa kwata-kwata, al'amuransa da ɗabi'unsa ya canja. Na rasa abin da ke damunsa kuma na tambaye shi ya ƙi faɗa. Me ce shawara ta? Na farko shawara ta Alhaji game da maganar Ahmad. Kasan halin yaran yanzu sai dai a bi su a hankali. Ina ganin yadda za a iya samun maganin damuwarsa sai mu bibiyi abokanansa. Idan aka bibiyi abokanansa su ne za su iya gaya mana damuwoyinsa har a kai ga maganinsu. Gaskiya ne, maganar siyasa mutane suna ta cewa in fito ni kuma ka san siyasa baya raina. Ban da ra'ayi. Alhaji wani irin rufin asiri ne Allah bai maka ba. Ni ina ganin maganar siyasa a jingina ta gefe saboda akwai wanda za su iya amfani da siyasa don cimma wa'ansu kukursu ko wajen cin mutunci da sauransu. To me kake nema a duniya wanda Allah bai maka? Saboda ka maganar siyasa a ajiye ta. Na gode da wannan shawara ta ka. Kuma insha Allah ba zan yi amfani. Wannan shi ne dalilin da ya sa kika tsince ni a halin da nake ciki, kuma sannan Allah ya haɗa ni da ke. Ni ma ina farin ciki da Allah ya haɗa ni, amma gaskiya ka tsince karka ba damuwa, insha Allah ba zan kara. Shikenan. Kai ba ka fushi. Matsalar ba ji yake sosai ba sai na kwalla ne. Ba ka fushi! Na malat! Ya lat! Ga ka da amfani. Madam. Ede. Kana ji? Za ka ba ta cek na naira miliyan 2. Kana ji? Baka ce. Matsala ta da kai kenan. Ka dinga kula me yasa kanka baya ja. Ba na ci ka sosai. Za ka ba ta cek na naira miliyan 2. Naira 200 zan bata. Ba 200 ba 2 miliyon za ka ba ta cek. Ka gane? Miliyan 2. Naira miliyan 2. In bata? To shi ke. Sai ta dan sai abun nan sannan za ka ɗauke ta a mota. Za ka ɗauki mota ka gane? Idan ka kai ta gida sai ka bar mata motar nata ne. In sa ta tasi. Ka ɗauki mota a nan gida. Kai magana da karfi Alhaji ba na ci wallahi. Ina da matsalar. Matsala ta da kai kenan. Baka to ka rinka kallon baki na mana. Ka bala. Ha? Ka ɗauki mota ka kai ta gida idan ka kai ta gida ka bar mata motar na an bata ne. In tafi da mota. A'a naka ne motar. In ban mata shi. In ban mata shi. Motar ta tafi da shi. Nata ne motar an bar mata. Ka ba ta duka. Shi ke. Za ku iya tafiya. Madama. Ki a hankali dan ba ji bane. A kai ce ta yake saka ke. Musamman da muke yi. A hankali ka tafi da ita a hankali ba. Zuge ta. Ka tafi a hankali. Mata zuzu. Ka tafi a hankali. A hankali. Zuzu. A hankali. Zuge mata kenan. Haka ma ne. Zan ta ba. A hankali. Cikin da ne cikin. Zan ce ta mata ba ta. Ni ban san damuwar baba da yawan wannan addini. Wahaltar da ni yake wallahi.
hankali za a yi ki kalle ni wai ki ce mun wai wannan gurgun wai shine yaron Dangote. Wallahi anti da gaske nake gaya miki fa. Anti idan Allah zan miki ƙarya ne. Ga fa abubuwa biyu kwarara amma wai har yanzu kin ki yarda da ni. Ga mota ya bani, ka kuma check ma ya bani wai har yanzu kin ki yarda da ni. To wai anti idan ba shi ba wai zai bani. Ina kike tunanin zan je na samu? Gaskiya yaro ne. Kawai dan an baki mota da wannan check din shine kawai kika zamanto kin yarda cewa wai shine yaron waye. Ni ba ko kin ga kiran sunan mutumin nan da kika Alhaji Dangote wallahi tallahi zai iya saki a damuwa. Ba ruwa na kin ganin nan duk sanin manya na ban isa in san inda aka kai ki ba balle in je in kwakulo ki. Na ka ki rufa mu kanki asiri, ki rufa min asiri, ina cikin rufin asirai na ki tona min. Ba na son damuwa wuce ni ki mun abin da zaki mun yaro a duk da kun je ya mu anya Anti Minutes ba wannan cik din nawa bane da ya amarya bane. Shine menene? Kanwata kenan karki wani damu kashin ne fa ba na so ki je saboda kin kika ji za a iya samun matsala ni kuwa kin ga na san sector commander baki da wani damu amma ni ma din fa ba wai garanti bane kina jin nan da awa biyu baki ganni ba a biyo sa'u mama abin da zai faru to Allah ya sa bari je kai ki kada wani dake ya dai na ganki haka kaman wata wacce baki ciro kuɗin ba. Lafiya ko? Salma, kin tabbata wannan gurgun shi ya rubuta miki wannan check din? Shi ne mana. Anti Salma to zan miki ƙarya ne shi ne. To na kashi. To ina kuɗin? Da kuɗin kike? Ke baki da hankali ne? Ya za in kama in tafi da kuɗi har naira miliyan 2 a cikin jakata sai ka ce wata mara hankali. Za ki iya duba wayarki ƙila Alhaji ya shigo na tura miki 200,000. Kile da san ba wani kuɗi kike kashewa sosai ba. Ai kuma dama saurayina ne ko? Kutumelesi ka duba wannan a bani naira miliyan 2 ta ɗauki 200,000 tana bani wallahi ba zan yadda ba wallahi